dalilin da yasa Allah ya halice ka shine don ka kadaita shi da bauta, kar ka dinga manta wannan. Dalilin da yasa kai wani Allah ya halice ka, ya kirkiri halittar ka, ya samar da kai shine don ka kadaita shi da bauta, shi kadai ba abokin tarayya. To a rayuwarka in kana kokarin shirin haduwa da shi, to wannan manufan ta zama ita ce lamba ta daya a rayuwarka. Kar ka yi wasa da addini. Dalilin da yasa Allah ya halicce ka shine don ka kadaita Allah da bauta, don ka kadaita Allah da bauta. Allah kadai ake bautawa. Wa haqqullahi alal ibadi an ya'buduhu wa la yushriku bihi shay'a. Hakkin Allah akan bayi shine bayi su bauta ma Allah shi kadai ba tare da sun yi tarayya da shi da komai ba. Ka bauta ma Allah shi kadai, kar ka hada Allah da wani wajen bauta. Ba a bauta wa mala'iku, ba a bauta wa annabawa, ba a bauta wa manzanni, ba a bautan shehunai, ba a bautan waliyai. Allah kadai ake bautawa. Duk inda ka ji Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, har da su sayidina Abubakar da Umar, har da kowane waliyi da shehi ko banda shi. Duk inda ka ji an ce ya ayyuhan nasu, kowane waliyi kowane shehi ya shiga. To ba a bauta ma kowa in ba Allah ba. Tawakkalinka, karata ya zuciyarka zuwa ga Allah shi kadai, shine mai bayarwa, shine mai hanawa, shine abin dogaro. Domin tawakkali bauta ne, juyar da shi ma wani Allah tarayya ne ma Allah. Jama'a muna ji? Tsoronka, fatanka, tsammaninka duka ibada ne. Karka juyar da su ma wani koma bayan Allah. Duk sharrin mutum ba abin da zai kulla ya ci maka in ba da izinin Allah ba. Kullan yusibana illa ma kataballahu lana. Duk abin da za a shirya, Allah ya ce ba zai same ka ba sai abin da Allah ya nufi cewa zai same ka. Domin Allah shine majibancinka. To tsoronka da fatanka da tsammaninka duka su koma zuwa ga Allah maɗaukakin sarki, domin dukansu ibada ne. Jama'a muna ji? Kadaita Allah da bauta, ka riƙe tauhidinka, ka riƙe imaninka. Imani yana ƙaruwa, imani yana raguwa. Annabi ya ce imani yana tsufa yadda riga take tsufa. Annabi ya ce ku dinga jaddada imaninku. Jama'a mun fahimta? Ka tsaya akan turba ta sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, bisa fahimtar magabata na kwarai, karka bauɗe. Annabi ya ce iyakar jama'ar da za su tsira a ranar alkiyama su ne wadda suka tsaya akan abin da na tsaya a kai yau ni da sahabbaina. Jama'a mun fahimta? Karka kauce ni wannan hanyar. Wannan ya zama shine manhajinka. Ka dage da ibada, ka dage da ibada. Duk farilla da Allah ya dora a kanka, ka tsaya ka tabbatar ka sauke wannan wajibi da Allah madaukakin sarki ya dora a kanka. Ka dage da aikata sunnoni da mustahabbai. Duka wannan dabara ne, shiri ne na haduwa da Allah subhanahu wata'ala. Ka kyautata mu'amalarka da bayin Allah. Annabi ya ce innama bu'ithu li'utammima makarimal akhlaq. An aiko ni ne na cikita kyawawan ɗabi'u. Kar ka zama mai munanan ɗabi'u, kar ka zama mai munanan halaye. Wajen alaka da mutane, mafi tsadan abin da za ka kiyaye a wajen alaka da mutane shine hakkokin mutane da yake tsakaninka da su. Hakkokin mutane, hakkokin mutane da yake tsakaninka da su. Wani zai sayi kayan shan ruwa ya ajiye a zo a sha ruwa, sai ka samu kuma leburorinsa bai biya su hakkinsu ba. Kaga ai ya bude kofa ta can ya rufe ta can. A wajen mu'amala da mutane, abu na farko da za ka tsare shine hakkokin mutane a kanka. A cikin mutane, wadda ya fi kowa hakki a kanka shine uwa da uba. Ka kyautata ma iyayenka iyakan kyautatawa. Ka kyautata ma iyayenka
iyakan kyautatawa kuma ka yi haƙuri da su kan duk abinda za ka fuskanta na musgunawa daga wajensu. Duk yadda za su musguna maka, ka musguna musu sama da haka sun yi haƙuri. Fala ta kulla kuma ofin. Allah ce kar ka yadda ka yi mita wa iyayenka, ka kula da iyayenka, ka kyautata ma iyayenka, ka girmama iyayenka, ka tsare kima da darajar iyayenka, kuma ka yi haƙuri da iyayenka. Duk wadda za ka zauna da shi a duniya in dai ɗan adam ne, hakkinsa a kanka bai kai na iyayenka ba. Jama'a mun ji? Ka kiyaye hakkin matanka, ka kiyaye hakkin 'ya'yanka, don duka Allah zai tambaye ka akan su ranar alkiyama. Warrajulu ra'in fi ahli baitihi wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi. Kowane mai gida mai kiwo ne akan iyalan gidansa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kuma shi abin tambaya ne ranar alkiyama akan wannan kiwo da aka bashi. Ka tsare abubuwan da suka shafi hakkoki, leburorinka ka biya su kafin guminsu ya bushe. Ma'aikatan da suke kasanka ka biya su hakkokinsu, makwabtanka ka ba su hakkokinsu. Wajen mu'amala da mutane, mafi girman abin da za ka tsare shine hakkin waɗanda suke da hakki a kanka. Kar ka bar wanda yake da hakki a kanka ya ja maka Allah ya isa. Jama'a mun fahimta? Ka tsare hakkoki na bayin Allah da yake kanka, ko baka amfanar da su ba kar ka cutar da su. Mafi munin abinda zaka je gaban Allah da shi kuma abun ya cutar da kai shine hakkin mutane da ka je da shi. Ka zalunci wancan, ka zagi wancan, ka ci mutuncin wancan, ka walakanta wancan, ka tozarta wancan, ka saci kayan wancan, ka zub da jinin wancan. Wannan matsala ce da za ta hana ka sakat a ranar alkiyama. Sannan duk ayyukan alkhairinka da su za a ɗauka a biya waɗannan miyagun ayyuka. Jama'a mun fahimta? Ka yi ƙoƙari, musamman ɗalibin ilimi, kana ustazu, duk wadda za ka yi mu'amala da shi, ka yi mu'amala bisa course naka na addini. Domin ai kowa da kiwon da ya karɓe shi. Kai abin da ka sani mutunci da daraja da sanin ya kamata. In mutum ya maka rashin kirki, kai ka mishi irin course ɗin da kai ka iya. Idan ka mishi irin nashi, to ya ƙware ka. Domin yanzu karatunsa ne ya ci ba karatunka ba. Mu shirya mu haɗuwa da Allah. Haɗuwa da Allah babban abu ne. Ran da za a tsaye da mutum a gaban Allah ba ƙaramar magana ba ce. Lokacin da za a share waje a ce a yi sahu a yi hisabi, a wannan lokacin ne fa annabawa suke cewa nafsi nafsi. To ka duba kai lissafin ka yayi ke a wannan lokacin. Saboda ka shiri ake.